falaki 111, nasi 111. wannan itacen sai ka kakkarya shi, iya wannan itacen fa banda ganye, sai ka kakkarya shi sai ka zuba a cikin rubutun dan uwa. In ka zuba a cikin rubutun ya kwana sai ka tsame shi, sai ka shanya shi a inuwa sai ya bushe. In ya bushe sai ka zuba masa wannan turaren ruhu binta Sudan alƙalin goma. In ka sa shi ka cakuɗa shi bayan ya bushe, gabanka kawai za ka riƙa turarawa da shi. Shi kuma rubutun za ka riƙa sha kana shafe jikinka da shi kwana 11 ɗan uwa. Di yadda ka kai da mutuwar gaba sai gabanka ya tashi. Di yadda ka kai da raunin gaba sai gabanka ya tashi. Ku sani malamai suna cewa wa fi kulli ushbatin fil ardi nabitatin fiha sirrun min asrarillahi sabitatin. A jikin kowane ice akwai sirrin Allah matabbaci a ciki. Wannan sirrin karan ko kuma ce sirrin icen tumfafiya ne na baku saboda daraja da albarka ta sayyidina rasulullahi. Duk masoyin manzon Allah da wanda yake ganin daraja da albarka ta manzon Allah ya ɗau wannan sirrin